Tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa Najeriya ba ta da wahala wajen tafiyar da ita, inda ya dora alhakin matsalolin da ke addabar kasar akan rashin ingantaccen shugabanci. Ya ci gaba da cewa kasar nan kasa ce mai sarkakiya da dole ne a fahimce ta yadda za a tafiyar da ita yadda ya kamata. Tsohon shugaban kasar ya yi magana ne a ranar Laraba a Lagos a wajen taron tunawa da murgayi a Kintola Williams mai taken ƙarfafa jagoranci, hakikanin gaskiya na yanzu da kuma hanyar zuwa gaba. Cibiyar nazari ta aikance ta shirya taron a Lagos. A koyaushe ina cewa Najeriya ƙasa ce mai sarkakiya, dole ne ku fahimci hakan, amma Najeriya ba ƙasa ce mai wahala ba, dole ne ku kasance masu gaskiya da kanku, Najeriya da Ubangijinku, in ji Obasanjo. Ya ce a lokacin da yake kan karagal mulki ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ciyar da ƙasar gaba. Ya ba da labarin lokacin da yake shugaban ƙasa, yana mai cewa ya yi wa ƙasa hidima da albarkatun da yake da ita, yana mai cewa ƙasar na da arzikin tattalin arziki. Obasanjo ya ce, lokacin da nake can na yi duk abin da ya kamata na yi wa Najeriya, kuma zan iya bugun kirji in faɗi hakan. Na karɓi ragamar mulkin Najeriya a matsayina na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da naira biliyan 3.7, kuma muna kashe naira biliyan 3.5 don biyan basussuka. Don haka sai na yanke shawarar cewa za mu nemi a yafe mana basussuka, kuma na tafi zuwa ƙasashen waje. Duk da cewa mu ne ƙasa ta biyar a wajen fitar da kaya a duniya, kuma mun sami yafe bashin, ba wai kawai mun samu sassauci daga bashin ƙididdigar da ake bin mu ba na naira biliyan 3.36, mun zo da bashin ƙididdigar naira biliyan 3.6, kuma na bar sama da naira biliyan 25 a cikin abin da muke kira wuce gona da iri na ɗanyen man fetur, wato kuɗin da muka tara, kasafin kuɗin da abin da muka karɓa a zashiri, kuma muna da ajiyar sama da naira biliyan 45, in ji shi. Sannan ya bayyana marigayi a Kintola Williams a matsayin haziki wanda ya yi wa bil'adama hidima a lokacin rayuwarsa. Ya cancanci kowace irin girmamawa da za mu iya yi bayan mutuwarsa, ba don abin da ya yi wa ƙasar nan ba, amma abin da ya yi a siyasance, zamantakewa da tattalin arziki, in ji Obasanjo.